Hello my dear. Hi, masoyiyata. Da fatan kina lafiya. Lafiya kalau. I hope dai komai yana tafiya daidai. Alhamdulillah. Sai dai wata alfarma ɗaya nake so daga wurinka masoyina. Ai dole ki ce kina da alfarma. Ba kin ga wata ya zo ƙarshe ba? To ki haƙuri. This time around gaskiya ba abin da zaki samu daga gare ni. Alawun ma har yanzu ba sauka ba. Kuma koda sun sauka wallahi ba za ki iya samun komai daga gare ni ba. Kina dai ganin yadda halin garin yake ciki yanzu. Gari ya riga ya ci kurkuɗi. Kin ji ko? Ki yi haƙuri, ba za ki samu komai ba. Kin ji? Na ji, but that's not what I called for. Dama na kira in gaya maka cewa dadina ya samu maka garantin aiki immediately kana gama service. Alhamdulillah, sai ka nuna min bakin halinka da wuri da soyayya tsakanina da kai ta ƙare.